Assalamu alaikum warahmatullah. Yau za mu yi darasi ne akan bambanci tsakanin microcontroller da Arduino. Microcontroller ƙaramar ƙwaƙwalwa ce mai ɗauke da CPU don sarrafa umarni da memory, ma'ana rumbun ajiye abubuwa da kuma hanyar sadarwa ta shigarwa da ta fitarwa, input da output. Da wannan microcontroller ne ana amfani da ita don sarrafa ayyuka na musamman a cikin na'urori kamar su injin wanki ne, abinda muke cewa remote control, irin abubuwa na sanyaya ɗaki, duk dai wasu abubuwa kwatankwacin wannan, irin su agoguna masu hankali. To duk wayannan ana amfani da ita wannan a kansu. Idan muka dawo ɓangaren Arduino, shi kuma Arduino wani dandamali ne na buɗaɗɗen tushe wanda ake cewa open source da yake sauƙaƙa amfani da microcontroller. Shi kuma Arduino yana ɗauke da allon Arduino ɗin, kamar misali mun faɗa a kwanaki cewa akwai UNO, mun ma faɗansa akan cewa shi hardware ne, akwai nano, akwai mega da ire-irensu. Sannan kuma yana ɗauke da software, kamar yadda shi ma bayani ya riga ya gabata cewa akwai Arduino IDE, wannan software ne. Wancan kuma UNO da nano da mega da su hardware ne. Wannan su ma a junansu ga bambancinsu. Sannan Arduino yana ɗauke da libraries, ma'ana ɗakunan karatu wanda suke da sauƙin haɗawa da na'urori kamar su sensor ne, su motors ne, su ƙofofi ne, su fitilu ne, su da duk aikin da za ka yi suna da sauƙin haɗawa tare da su. Arduino yana da sauƙin amfani musamman ga masu fara aikace-aikace irin wayannan. Babban bambanci tsakanin microcontroller da Arduino shine a Arduino misali UNO ko nano ko mega wanda yake ɗauke da ATmega 328P, kawai za ka haɗa shi da USB cable ɗinka ne ka kuma haɗa da IDE, sai ka rubuta lambar umarninka, code ɗinka, ka aika ta, shi kenan aikinka ka gama. Da haka wannan ai yayi sauƙin aiki. Amma muka dawo ɗaya ɓangaren na cewa microcontroller kuwa, in ka ɗauki ko ka samo microcontroller wadda take da ATmega 328P ɗin nan, to dole ne fa sai ka haɗa ta da lantarki kai tsaye, kuma sai ka haɗa ta da oscillator, kuma dole ne sai ka haɗa da sauran kayayyakin aiki kafin ka iya amfani da shi yadda ya kamata. Don haka wannan shine bambanci tsakanin microcontroller da Arduino. Na gode, sai mun haɗa darasi na gaba. Kada mu manta da follow da share da like don wasu